kallon ta kawai ka san ba a banza na hada wannan ai kwandon ba. sun san muhimmancin kwandon da ai jefarwa ake amma tun da suka dawo da madan basket nan na gida Sai mana. alhamdulillah dama na gaji ya tsaya daga kofar gidan ni bari ni dama na gaji Bayan kirata. kira ta hai wannan yarinya Allah mata albarka Allah mata albarka ta san muhimmancin kwandon Kai dan ka tsaya mun man ka ji. Hello baby. Mun zo mana ai da sakon ki na zo muna kofar gida ai. Hege baki. ni ma ka dora mun alheri saboda ni dauko shi a kafa ka dauka Ka dauko to ka dauka ka rike man. a in sake rikewa Ba aiki kake kuma ba. haka ne watakila ta bi ni da albarka ko dan abu ta gaskiya fa da kun yayi yawa haba sai ka ce abin nan ni fa ba su wanda kai ba bari ka jin gama abokin ka ne ni na lura wani isa kake min da wani isa saboda kai Allah yayi ka kai budurwa Kai kana da budurwan ne? to matsalar da aka samu kenan ni mai son na ma na rasa Ta fito ka gani. ai ni abin da baka sani ba hasada nake da kai. Allah Allah nake wayar ka kai bacci kai dogon bacci wallahi na kai ta kasuwa kana samu babu ni ne ina wuni don Allah ina wuni lafiya lafiya ba dalla Kai ka fiye shishigi wallahi. Baby. Haba baby ya kika hadari kika juya. Let's go! Ya na ganka hannu rabbana ina sakon nawa. Sako kika ce Ramadan basket. To kuma gashi nan mun je mun tawo da shi. Kin gan shi. Mun je mun tambaya menene fassarar basket aka ce mana kwando. Let's wallahi go! kuma balaraba yadda muka kara da garin nan kaf da gyar muka samo shi wallahi gahi nan 300 muka siyo shi ɗan fara-fara baby Haba baby. Wannan shine kwando. wancan wadda bin ne wannan kwando ne Baby kenan. Haba baby. Ki kwantar da hankalinki mana. Haka tsarin yake. Muka je muka tambayi fassarar Ramadan basket din nan. Basket aka ce mana kwando. wallahi tallahi ni na dau ma kwandon na roba ne a hayan na abin nan ne da na roba za mu siya aka ci a wannan dasbin ne ina muka ɗebo wannan ya guda haka ki kwantar da hankali kwando ai da mun san wannan ne ma da mu sha wahala Saboda Allah bibi. Rimi muka yi waya da kai na ce ka kawo min Ramadan basket. Ka je ka kawo min wannan tsinanin kwandon hakan ma tsohon kwando na zamanin kakanni kwandon da ake kawowa sabo mai kyau a saka kwai madara siga a ciki haka ma a sa kuɗi a ciki shine ya kawo min wannan tsohon kwandon. Haba baby. Ya kace wanda zaki bude shago. ba ni ai wannan lissafin ma da ta ma ai ba ma shago ba Ana rufe mana baki. To. Wannan kana ƙarshen ido kamar na 'ya'yan gujiya ya da kunne kamar tsofin sarkin kutare. Wallahi tallahi na san shi ya zuga ka. Ah baby. Kika ce kwando basket kuma kwando. ai burin ka ya cika ka kawo ni a zage na ci mutunci na ba komai burin ka ya cika wallahi tallahi Ayo!